yanzu kwanan nan wani ɗan ƙasar jafan ya ba da dala kusan 20 a mai da shi kare. Yanzu an mai da shi kare, ka shi kai browsing za a gani, an mai da shi kare. Ya ce shi sha'awar sai koma kare, kuma dama karen ne, to sai koma kare. Kare sosai surarsa aka lankwasa shi, likitoci suka lallankwasa kashinsa, suka juya ƙugunsa ya daina tashi ya zama yana rarrafe, suka kawo kuma riga ta kare suka samar, suka cire muryarsa suka mai da ita haushi. Shike na ya koma kare. Ha ana mamakin ya shiga cikin karnuka ma kallonsa suke yi. Kun san dai wannan ba karen gaskiya ba ne. Kaga wato ya yi asara biyu, shi bai koma karen ba kuma shi ma bai dawo mutum ba. To duk sanda ka rabu da abin da aka dora ka akai na gaskiya to sai ka zama jemage. Amma yanzu matan da ake zigawa su kamo maza, to matsalar su shine ba za su kai mazan ba ko ba za su dawo mata ba.